Akwai ƙwayoyin cuta masu yawa waɗanda idan kwamfutar ka ta kamu da su ka iya janyo ma asarar kuɗi, mahimman bayanai wato files. Daga cikin waɗannan malwares ɗin ko ce ƙwayoyin cutar akwai virus. Virus wani nau'i ne na malware wanda yake shiga cikin na'urar kwamfuta ko waya a ɓoye ba tare da sanin cewa virus ɗin bane. Virus yana yaduwa ne tsakanin file zuwa file, yana janyo ma asarar bayananka ko kuma ita kanta na'urar taka wato system din taka gaba daya. Wasu daga cikin hanyoyin da virus yake yaduwa sun hada da buɗe email wanda yake dauke da wannan malware na virus, saka flash ko USB a cikin system ko na'urarka wanda yake dauke da wannan malware na virus, sauke wani abu daga website din da ba su da inganci ko taba wani link wanda ba shi da inganci kai tsaye ka iya sawa kwamfutarka ko na'urarka ta shaku da wannan malware na virus. Daga cikin alamomin da suke nuna cewa na'urarka ta kamu da wannan cuta wato wannan malware ta virus, akwai na'urarka za ta dinga yin slow wanda ya wuce ka'ida, wato na'urar kana shiga wani wajen da ya kamata a ce ta shiga cikin sakan 5 sai ta kai sakan 10 ta ma slow na wuce ka'ida. Ka nemi wasu files ɗin ka rasa, wato ɓacewar files ko kuma wasu hotuna ko wasu abubuwan da ka neme su ka rasa ba tare da sanin dalili ba. Yawaitar ganin tallace-tallace na ba gaira ba dalili wato ad. Kana cikin aiki da na'urarka wasu applications ko in ce wasu manhajojin su daina aiki. Wannan duk yana cikin alamu na nuna cewa tabbas ya kamata ka binciki na'urarka, virus ka iya shiga cikin wannan na'urar. Hanyoyin kariya daga fadawa virus: sanya manhajar kariya wato antivirus, gujewa bude email mai dauke da files ko kuma email din da baka san takamaimai ta inda aka turo shi ba, yin updating na na'urarka akai-akai da kuma backup wato adana bayananka a wani wajen na daban, musamman cloud services. Daga ƙarshe nake cewa ka kula da bayananka domin zaman ka lafiya a duniyar yanar gizo.